ina yola na ga wannan jama'a a falon wani babban malami muna zaune, wallahi tallahi ban taba sanin Abdulrazak ya haifa, ban taba jin labarin shi ba. A yola na ji labarin shi, suka kawo min kaset, ba na mantawa ko kaɗan. Zan baro yola zan taho Abuja, ina fitowa bayan garin yola na zaro kaset din na sa a mota, wallahi har daidai saitin inda na sa kaset din wallahi ina tunawa. Na ji kaset din nan har na ga masu wajen guda 6. Na gamsu da shi, na gamsu da wannan kai ya iya karatu, kai wannan malami ne, kai wannan salafi ne, wannan mai tsoron Allah. Na rantse da Allah, su da suka bani kasar din shekara da ta kewayo sun samu matsala da Malam Abdulrazak. Kuma me laifin Abdulrazak? Menene laifin Abdulrazak? A cikin wa'azi ya ce kai jama'a Atiku namu ne, sai dai Atiku ya goyi bayan arna. Laifin Abdulrazak ke. Wallahi bara sai gashi a wannan falon wanda ya bani kasar din yana cewa Abdulrazak dan kwaya ne, yana shan kwaya. Abdulrazak yana zina da 'yan matansu in ya zo tafsiri. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi sai ne tagumi haka, na ce oh, bara a nan ko kuke mini bayanin bawan Allah nan, ban san shi ba. Ku kuka nuna min mutumin kirki ne, har na gamsu na karɓi kasusuwan shi, har ni nake ganin na fi ku sanin nagartar shi ma tun da na ji shi da wasu abu. Amma yanzu shi ne saboda an ɗanyi wannan saɓani. Wannan yana daga cikin sharrin ƙungiya. Wannan yana daga cikin sharrin. Shi yasa ba zai yiwu kana salafiyanci kana ƙungiya ba zai yiwu. Ko ka yi ƙoƙari ba zai yiwu ba, sai dai ka bar ɗaya. Sai dai ka bar kungiyancin kai salafiyancin ko kai ba zai yiwu ba, saboda salafiyanci is about justice. Adalci ake so, yin tsaya ma gaskiya. Ko kun fahimta jama'a? Yanzu ni kun ga da aƙida ta salafiyanci, duk abin da aka faɗa akan Yusuf Sambo a wuri na ƙarya ne. Har yanzu yana nan mutumin kirki, har yanzu yana nan mai mutunci. Shi yasa lokacin da wancan ya fesa gubar shi a gabana, na ga wasu kamar kansu ya bugu, sai na ce kun san adalci, a tashi a tafi wurin Yusuf Sambo din. Da tsakar dare muka buga mishi waya, karfe 6 muka bar garin nan, da aka je aka zauna awa 5 muka yi. Wallahi saboda adalci kun san me yace? Sai da yace ma a yi recording. Ni ne na ce a ka a yi recording. Ni kaina daga baya sai da na ga da an yi recording. Maganganu ne ya karfafan maganganu, amma kun san abin mamaki, shi bai ci mutuncin mutum ko kwa ɗaya ba a zama. Duk waɗanda aka ambata wallahi yana murmushi, yana yabansu ne, yana faɗin alherinsu, kuma yana cewa ba komai, za a fahimci juna. Na rantse da Allah abin ya bani mamaki. Amma wallahi duk sharrin duniya sun ɗora a kan shi, tsubbu, bokanci, zina, luwaɗi, duka. Ta ce kai ƙungiyanci yana da haɗari. To wallahi jama'a, kun salafiyan alal jadda, haka suke cewa. Ka zama salafi, ka tsaya akan hanya ta gari, Allah sai ga ka zauna lafiya, ba ka kin kowa. Ko kun fahimta jama'a? Waɗancan da suka faɗi maganganun nan akan Abdulrazak, sai gashi mun haɗu a wurin wa'azin ƙasa, kuma sun sake ba Abdulrazak masauki, kuma sun ɗora shi akan mimbarin su yayi wa'azi. Da duk wacce maganganun da suka faɗi. To shi yasa irin mu kullum muka ce za mu gara ka'idar jarhu wa ta'dil akan mutane, sai mu ɗauki kowa mutumin banza ne. Jiya ka ce mana wani kaza ne, yau kuma ka zo ka karɓe shi hannu biyu, ka rungume shi a gaban shi kuma ka la hawla wala quwwata illa billah. Dan haka jama'a, wannan ainihin tafarkin namu ya lazimta mana lallai a kaucewa mazhabanci da kungiyanci da ɗariƙanci allazi saitara ala ƙuƙuli kathirin minan nas, wanda ya mamaye kwakwalen mafi yawancin mutane. Mafi yawancin mutane yau 'yan mazhaba ne, mafi yawancin mutane yau 'yan ɗariƙa ne, mafi yawancin mutane yau 'yan ƙungiya ne. Da wahala ka samu a duniya malami kwaya ɗaya wanda zai kubuta daga waɗannan abubuwan a duniya. Sai ka gan shi da ƙungiyanci ko ɗariƙanci ko mazhabanci ya mamaye. Galibin musulmi ko na duniya yau kusan zaka ga sun fada ɗayan waɗannan ne.
ko kun fahimta jama'a? Me ya faru? Aikin hajji za a tafi, mutum zai shiga makka saboda shi yana bin mazhaba kaza, mazhaba kuma ta ce an taba mace alwala ta kare, tun a jidda sai ce ya aje mazhabar ya dauki waccan, amma kuma yana gaba da mai waccan ne. Wa ab'adahum an safa'il ukhuwa. Kun ga wannan mazhabancin da kungiyancin nan da ɗariƙancin nan da ta'assubancin nan ko, sai ya nesantar da musulmi daga tatacciyar 'yan uwantaka al-islamiyya annaqiyya, ingantaccen zumunci sai zama babu, dangantaka da ƙaunar juna babu, saboda kawai kana son wanda ke ƙungiyar ku ne, wanda duk baya ciki kana kin shi. To wannan aikin da muke na raya tunanin musulmi su faɗaka, ka gane musulmi dan uwanka ne, bi gaddin nazar an mazhabihi an kaza an kaza an bi gaddin nazar an ikhtilafati allati waqi'a bainakum, bambanci da saban da kauda kai, dan uwanka ne. Muna wayewa da musulmi kai akan wannan ne tanfizan li amrillahi jalla wa ala, saboda zartar da magana Allah mai buwa da daukaka da Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, ku yi riko da igiya Allah gaba daya kar ku sassaba. Shikenan mecece igiya Allah? Alqur'ani da sunna, manzon Allah, addinin musulunci, salafus salih, duk an fassara igiya Allah da haka. Wa qawli sallallahu alaihi wa alihi sallam, sannan cikin hadisi manzon Allah ya ce wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zama bayan Allah 'yan uwan juna, al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Jama'a kun ji manufa ta nawa? Ta hudu. Manufa ta biyar wadda ita ce ta ƙarshe, ita ce taqdimu hululin islamiyya waqi'a lil mushkilat al-asriyyah ar-rahina. Kowa san musulmi a yau suna cikin matsalolin addini, ibada, matsalolin bauta Allah. Musulmi suna da matsaloli game da bautar Allah, tun daga ilimin bautar Allah har wurin har yadda za su bauta Allah. Kenan musulmi suna cikin ainihin spiritual problems, suna cikin me na tattali, suna cikin na rayuwa, sannan suna cikin matsalolin siyasa. Yanzu ba 2015 ake fuskanta ba? Yanzu kiristoci suna da alƙiblar su tuntuni, suna da ajandar su tuntuni. Duk wani malami da zai kawo muku rudani ga abin da su Goodluck suka tsara, ga abin da za su yi. Goodluck yana da PhD, kana jin jaki ne? Dan kudu mai diploma kana jin wawa ne? Balle mutum yana da PhD? Manta da yadda ake muku karatun banza ne, karatun ƙarya. Ana cewa duk certificate ɗinsu na ƙarya ne. Masu certificate ɗin ƙarya ne za su yi ta muku wayo irin wannan. Kana ganin Obasanjo gashi nan kamar tsohon kare, kamannin shi suna sawa kana rena shi. Yau shekaru 40 da suka wuce Obasanjo ya yi rubuce-rubuce yadda yake zato da fatan Najeriya ta kasance, kuma gashi Obasanjo ya zama shine driver. Kana kallon Obasanjo ya yi wani jagwab haka, kana ce wawa ne, mai ilimi ne. A zuwa ce maka Obasanjo jahili ne saboda kajin ya zo yana yin turanci akwai mother's influence, akwai yarabanci a ciki, sai a ce maka wawa ne, jahili ne. Kai kuma kana wani slang. Ƙarya ne, yana da ilimi, mai ilimi ne. Su suka zauna suka tsara kaza, su suka zauna. Yana saurayi, yana matashi, ya rubuta abubuwa, gashi nan duk abubuwan da Obasanjo ya rubuta yanzu suke faruwa. To Sa'adu Zungur kadai idan da ya rayu zuwa yanzu ya fassara mana, ya mana sharhin waƙoƙin shi, daga ciki Najeriya jamhuriya ko kaza, wannan waƙar kawai inda ya sharhinta, da ka ce Sa'adu Zungur malamin tafsiri ne. Amma yaushe Sa'adu Zungur ya rasu? 1958. Yana matashi ya rasu 1958. Sa'adu Zungur ko independence bai gani ba, amma matashi ne mai ilimi, mai wayewa,
graduate ne na barewa college tun tana Katsina, graduate ne na Yaba College of Technology. Sai ce kai da Allah waɗannan duk karatu suka yi rabu da su. A cikin waken shi sai da ya ce 'yan kudu za su yi mulki kuma za mu taɓe, za su ban mu da tsubbace duk abin da Sa'adu Zungur ya faɗa a cikin waken shi shine ka je ka siya waƙoƙin Sa'adu Zungur. Yana matashi ya rasu. To abin da nake so ku gane, wallahi ana cikin matsaloli ko to an biye wata 'yan kungiyoyi da masu ɗari ko wallahi su ba matsala da ya kawo kuɗi aka ba su. In dai su shehi wane ne da su wane su ne malamanku, su ne shugabannin musulmi, su sarki wane da su sarki wane, wallahi su matsalarsa a kawo kujerun hajji kawai a ba su. Kai akwai ƙauyawa daga ciki waɗanda su kawai aka kai su Asorok Villa aka kunna musu air condition aka yi taro da su aka sa su a tashar talabijin, su kawai ya ishe su. Su ba sa bukatar fiye da haka. In dai aka shiga da su aka dafa musu wake da taliya suka ci ya isa wallahi, ba sa bukatar ƙari akan haka. Kawai da yana cewa mun zauna da shugaban ƙasa, ni ne ma kusa da shi baka gani ba an nuna ne ba kawai. Na fata an gani. To yana daga cikin manufofin mu taqdimu hululin islamiyyatin waqi'iyya, gabatar da mafita amma a bisa haske na musulunci. So irin solutions da muke kawowa mu ya sha bamban da wanda 'yan boko suke kawowa. Kaga Buhari, kaga Rimi, tunaninsu tunani ne na 'yan boko, to ba irin nasu muke kawowa ba. Tunani ne muke kawowa wanda yake hululin islamiyya waƙi'iyya, kuma waɗanda suka dace da zamani. Ba za mu zo ne mai ta muku wa'azin abin da yake faruwa a Misra ko abin da yake faruwa a Syria ko a Saudiya ba. Ga abin da yake faruwa a Najeriya ba mu tsaya mun fassara muku shi ba. Lil mushkilatil asriyatir rahina, na matsalolin zamanin nan waɗanda suka zama wa musulmi cikas. To irin waɗannan matsalolin ko to yana daga cikin manufar da'awar salafiya shine gabatar da hulul, kawo shawarwari, mafita da ɗaukar matakaiya domin kawo ƙarkensu, ko kuma in sun ci sun cinye mu to sai tunanin ya za a yi kada 'ya'yanmu su fama da su. Duk yana daga cikin aikin da'awar salafiya, wasa'i nahwa isti'nafi hayatin islamiyya rashida. To bayan an rugurguza waɗannan matsalolin ko an kawo ƙarshen su ko an samar da mafita, sai kuma mu tayar da ƙwazo don samar wa musulmi ingantacciyar rayuwa ta musulunci wadda take shiryayya ala minhajin nubuwa, a bisa tafarkin annabta, a bisa tafarkin annabta. Na'am, an hana shirka, an hana bid'a, an hana zalunci, an hana kaza, sai kuma a sake ɗauko irin system, irin tsarin su a sake kawowa. A'a, ba haka muke nufi ba. So da kun ga irin su Abubakar Dimi da ya rasu, da irin su shugaba Buhari da kuke cewa Najeriya sai mai gaskiya, da irin duk waɗannan da kuke gani, dukkansu suna ƙoƙarin a samar da tsari ne irin na Bature, adalci irin na Bature, ba irin na Islamu suke nufi ba irin na Islamu ba ne. So akwai bambanci tsakanin mu da su. Mu muna son a kawo hulul ne al-islamiyya na waɗannan matsalolin, amma su kansu su Buharin, su kansu su Rimin, su kansu irin waɗannan lauyoyin ga nan cike da Legas ko, su kansu su ma matsala ce mai zaman kansu, wanda na daga cikin manufar da awon mu kawar da tunani irin nasu. Ina fata an gane. Wa insha'i mujtama'in rabbani, da samar da ƙasa, da samar da yanayi, da samar da rayuwa wadda take bin Allah. To kun ga anan namu ko ya sha bamban da na 'yan Boko Haram. Na 'yan Boko Haram da ƙarfin tsiya ne, da yaƙi ne, da bom ne. Mu kuma fa it's all about knowledge. Komai da ilimi ne za a yi, komai sannu a hankali ne, komai da bin matakai ne, komai da nazari ne, komai da haƙuri ne, komai da ta'anni ne, bin abu bayan ɗaya.
to shi yasa an kuka tashi sai ku ga masu zafin kai daga cikin ire-iren ku matasa 'yan ahlus sunna 'yan salafiyun sai su ce da'awa ba gaskiya ba ce saboda an ce za a yi kaza a tashi a yi mana da karfi sai mu ce a bisa shiryar da muke bi ga matakai da ake bi. Jama'a kun fahimci wannan? Wa tatbiqu hukmillahi fil ard. Sannan manufar mu ita ce tabbatar da hukuncin Allah a bayan ƙasa. Intilaqan min manhaj at-tasfiya wa tarbiya al-mabni ala qawlihi ta'ala. Mun taso ne daga manhaji na mai at-tasfiya, tace addini daga ƙarya da shirka da bid'a da zalunci, da kuma at-tarbiya, a kuma gina mutane akan ingantacciyar tarbiyya wadda ta ginu a bisa magana Allah da ya ce wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Bana na yi tafsirin wannan ayar tun kafin Ramadan, na jin sai da ne wajen kaset 4 akan iyakar wannan wurin kawai. wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Karantar da littafin Allah, karantar da sunna, hikima, sannan tsarkake mutane daga shirka da bid'a da zalunci, tsarkake mutane daga lalaci da salalabuwa. An gane? wadi'ina nusba a'yunina qawli rabbina subhanahu li nabihi sallallahu alaihi wasallam. To amma karka ji mun faɗi haka ko? Ka ɗauka wai fa muna nufin mu dole waɗannan abubuwan ko sai sun faru a hannunmu, sai sun faru a zamaninmu. Mu ne muna auna yaya mai manzon Allah ya faɗi. Ku ji abin da Allah yake faɗa wa manzon shi, fa imma nuriyaka ba'd alladhi na'iduhum, ko dai mu nuna maka wasu abubuwan da muka yi maka alkawari game da kafirai, za mu kashe kaza, za mu yi kaza. Allah ya ce me yiwa mu nuna maka wasu daga ciki, au na tawaffayan naka, ko kuma mu ɗauki ranka. Duk cikin alkawuran ba wanda ya ci kuma yiwa sai bayan ka. Fa ilaina yurja'una, makoma dai gaba ɗaya gare mu take. Waɗannan abubuwan da muka faɗi gaba ɗaya, da ni da kai da ke da wance da wane da suwana da mu dukanmu, muna cewa zartar da su a hannun Allah ne, amma mu dai muna yin abin da Allah ya ce, da ya ce qul i'malu fasarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Za mu yi aiki, amma zartar da waɗannan abubuwan keke da keke ko me yiwa Allah ya zartar da su mu gani, me yiwa ba za mu gani ba. Ku ji hadisi sahihi cikin sahih bukhari. Sahabi Abdurrahman dan Auf ya aje abinci zai bude baki. Ka duba abincin masu kuɗi, the millennials of the millennium, ma'ana su ne masu kuɗin zamanin, millionaires of the millennium. A zamanin shi ba wanda ya kai shi kuɗi 'yan kasuwan Madina kap, an sallama mishi. Abdurrahman ibn Auf, me ya faru? Ya aje buɗe baki zai ci. To ina son ka kaddara abincin irin waɗannan mutanen. Sannan ba Quraishi ne, yana da izza. Har yanzu Quraisha a Makka akwai irin akuyar da ba sa ci, ta yi musu araha, ta yi araha. Kaga asaf din nan, to duk ragon da ya gaza 1000 baya cin naman shi. Riyal 1000 zan bayar, za a yi mana hadaya. Ya ce na bayar da riyal 300 ne za a siyo kaza. Ya ce ish, na ce 300. Ya ce ya ce wannan kazar, wannan kazanta ne. Ya ce mishala riyal in ya gaza 1000 nawa kenan? Naira 40,000. To mu kwa dan 300 muke ci, shine 12,000, 8,000, 7,500 ya ishe mu layya, ya isa. To shi irinsu ba ma sa cin nama. To irinsu Abdurrahman az-Zuhri, ba Zuhure ne, ma'ana ba Quraishan asali ne, yana daga cikin branches masu daraja na Quraisha. Tafi adab kai bincike. To ka tuna abincin buɗe bakin manyan mutane. Da ya dubi abincin shi da kanshi sai ya ce anya Allah yana son mu kuwa? Mu Allah ya tara wa wannan buɗe baki kenan?
ya ce Mus'ab ibn Umair ya ce wallahi Allah ya fi son shi fiye da ni. Allahu akbar. Shi fa Abdurrahman manzan Allah buɗe baki ya ce kai ɗan aljanna ne a nan duniya, kuma Allah baya fasawa. Duk laifin da kayan Allah ya ce kai ɗan aljanna ne ba zai fasa ba. Abdurrahman ɗin nan ɗan aljanna, amma ya ce wallahi Mus'ab ya fi ni daraja, Allah ya fi son shi fiye da ni. Amma Allah bai ba shi irin wannan abincin ya ci ba. Mus'ab riga ko mayafin da ya musulunta da ita tun a Makka, shi ya fara zuwa Madina, shi ya zo ya buɗe masallacin Juma'a, shi ne mutum na farko kafin Annabi da sahabbai, ya riga kowa, kuma uwar shi hajiyar birni ce a cikin Makka, ana kwatanta darajar kudinta da Khadija, amma ya balle ya baro ta, ya zo ya mutu da wannan riga. Abdurrahman ya ce in muka ja muka rufe kafar shi sai kai ya bayyana, muka rufe kai kafa ta bayyana. Annabi ya ce ku rufe kan shi, aka yanko ganye aka zuba a kafar shi. Ya ce Mus'ab bai samu likafani ba, amma ni Abdurrahman ni na samu wannan. Sai fashe da kuka, abincin da bai ci ba kenan. Wannan shine Abdurrahman ibn Auf, wannan shine Mus'ab ibn Zubair. Amma sanda ya rasu me ya faru? Sai Annabi ya tsaya akan gawar shi, ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir kama baddalu tabdila. Daga cikin mu'minai akwai waɗanda suka ainihin gaskata wa Allah alkawarin da suka yi wa Allah. Sai manzo Allah ya nuna Mus'ab, faminhum man qada nahbahu, akwai wanda ya gama wa Allah duk abin da ake so. Shine manzo Allah ya dubi Talhatu dan Ubaidullah ya ce duk wanda yake so ya ga wanda ya gama wa Allah komai a duniya tun yanzu, ya gama komai, ya gama asamin din da ya sa Allah halitta, ya ce ya dubi Talhatu dan Ubaidullah. wa minhum man yantazir. Mus'ab, sai Abdurrahman ya magana ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce daga cikinku akwai wanda ya fara cin sakamakon shi tun anan duniya, daga ciki kuma akwai wanda ba abin da ya ci. Sai manzo Allah ya ce daga cikinsu akwai Mus'ab. Mus'ab bai taba cin dan kwallon mangoron musulunci, bai taba cin wani sakamako ba tun da ya musulunta, a wahala yake. Kaga dai dan hajiya ne, uwar shi mai kudi ce, yawo yake da golds da waraware da mundaye, wai saboda uwar ta nuna akwai, ta so ta haifi mace sai ta haifi namiji, amma sai ta ce sai ya sa gwalagwalai don a nuna hajiya ce uwarka akwai. ya je subale ya zubar wannan mayafin ya tore. Da ya fahimci uwan na neman za ta kama shi ne sai Annabi ya turo shi Madina, rabuwan shi da uwar shi kenan har abada. Wannan rigar da ita ya rayu, abin da za ka ce bai samu riga ta biyu ba har ya musulunta, ya yake wanke ta, zai wanke ta ya tsuguna a bayi ya jira. Radiyallahu ta'ala anka ya Mus'ab. Wannan shine Mus'ab, wannan shine sahabun man, waɗannan su ne salaf. Haka ya rayu a cikin kunci, da kyar yake samun abinci, ina yake samun wurin kwana. Waɗannan su ne mutanen kirki, waɗannan su ne muka ce muna koyi da su. Wallahi tallahi jama'a, in ka karanta tarihin waɗannan za ka yanke duk duniya yanzu babu irinsu kwaya ɗaya. Waɗannan su ne sahabbai, ula'ika ashabun nabi wa hizbu walaula humu ma kana fil ardi muslimu. Waɗannan su ne sahabbai. Waɗannan mutanen jama'a, manzan Allah ya ce daga cikin waɗanda ba su ci komai ba akwai Mus'ab. Mus'ab bai ci komai ba sai wahala. Annabi ya zo ya samu an daddatse hannayen shi, ya kifa fuskar shi, aka je likafani ma manzan Allah mai gidan shi bai da likafanin da za a sa mai, haka aka sa shi a kabari, bai ci komai ba. So abinda nake cewa don kada wani ya ce to gashi duk mun yi furfura waɗannan abubuwan ba a same su ba, yaushe za a same su ba, mu maka alkawari ba, mu aiki muke, Allah shi zai zartar. Domin wasu sun bar da a wannan da yawa saboda sun ce ana ta faɗi har yanzu ba a yi komai ba, a ƙarya ne. Tuntuni ma ana yin komai ɗin, amma shi abin da ya matsa yana son ya ganmu da kaza da kaza da kaza da kaza, duk abin da ya zo a guje zai koma a guje. Dauki kwallo ka buga ta da karfi, ɗakin ka za ta fito a guje. Saboda haka wannan maganar ina son ku kiyaye, ina gargaɗin kowa ne game da gaggawa
gashi nan shine Allah yake cewa annabi fa imma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum, ko dai mu nuna maka wasu daga alƙawuran da muka yi musu, za mu hallaka kaza, duk Allah ya faɗi a Qur'ani. Amma kai da ka rayu zuwa yanzu duk wanda Allah ya ce zai hallaka bai hallaka shi ba, hallaka. Amma annabi ya rasu ya bar wasu manyan kafirai, ya rasu ya bar wasu manyan dauloli, amma daga ƙarshe ya tabbata ko bai tabbata ba. To haka duk abubuwan nan da muke cewa mu manufar mu kaza, kar ka taba tunanin rana ɗaya za a yi ta. To daga cikin ku akwai saboda zama da yan bid'a da zama da yan iskan gari sai wasu ce to wai a daina faɗe za a yi kaza sai dai a rinka aikatawan kawai saboda ai yan bid'a suna ce muku nan malamin ku yace za a yi kaza gashi nan har yanzu ba a yi ba. A'a ai kuma ya saba wa manhajin mu mu shiru, mu muna faɗe ne kaf sai kuma mu ci gaba da aiki. Allah shi zai zartar. Saboda haka ko menene a cikin makarantar mu, ko menene a cikin da'awar mu, in muka ce zami sai mu ce insha Allah, zami insha Allah. Akwai waɗanda suka cire 'ya'yansu a makarantar nan saboda mun ce zami kaza muka ce insha Allah, zami kaza muka ce insha Allah, zami kaza muka ce insha, sai suka ce har yanzu ba a yi ba. These are empty promises. Wannan ƙarya ne kullum ake yi. A'a, za a yi aka ce insha Allah. Ana nan za a yi sai matsala ta faru, so ba za a iya yi ba. Ana nan za a yi sai Allah bai bada iko ba. Sai ya zama abubuwan yanzu an yi mafi yawancin abubuwan kuma sun cire 'ya'yansu. Har zuwa daren jiya muna jayayya da wani yana son ya dawo da ɗan shi, na ce har abada ba za mu karbe shi ba. Yayi na ce har abada ba za mu karba ba. Koran nan an zo da wasu yara, har an zo da su kan kwanan nan ta tukur-tukur za a kawo su. Aka yi magana da iyayen, aka kada musu kai suka koma da su, suka je aka sa su makaranta na inda aka sa su matsala, sai kuma aka ta wurin mu. Da aka ce za a zo wurin mu sai na nuna muskilanci, a ce za a zo da yaran da kayansu, na ce a zo, ka zo muka zauna duk suka bayyana sai ni ce to sai dai ba za mu karbi yaran ba. Me yasa? saboda kaza saboda gobe ma matsala za ta same mu. Ai ba muke da kanmu ba. Ni yanzu zan lamunce wa matata cewa ba zan yi rashin lafiya ba, da haka tun ranar farko zan ce kin ganni sun time man kato, to har mutu haka zan mutu. Bai ƙarya ne. Ni ba abin da zan baka garanti, wallahi na abin da zan baka garanti ba zai yiwu ba, saboda ba mu muke da kanmu ba. Amma Allah fa, Allah in ya ce maka kaza za ta faru, shikenan za ta faru. Ni yanzu na ce maka za a yi tashin kiyama sai in ce maka insha Allah, ba dan ina shakka ba, dan abin a hannun Allah ne. In Allah ya ga dama fa sai ce ba zai ba, don ya ce summa idza sha'a shara. In ya so ya tashi mutum, in ya so ya fasa fa sai fasa. In Allah ya ce an fasa kiyama, ka isa ka ce a to ya Allah ka saba, ka isa ba ka isa ba. So abinda muke so ku gane, duk abubuwan nan da muke faɗi za mu yi ko muna cewa insha Allah, za mu yi insha Allah, in ma mun manta insha Allah, shikenan. Amma zartarwa fa a hannun Allah ne. Tun da gashi Allah yana cewa annabi ko dai mu nuna maka ko kuma ba mu nuna maka ba. Amma annabi ya rasu yana cewa akhrijul yahuda min jaziratul arab. Lima lam takhrujuhum ya rasulullah. Na'am, a hannun Allah ne. Annabi yana cewa sahabbai ku fitar da su. Kai makiyin Allah ne sai ka ce shi ya bai fitar da su ba, zai ce ku ku ci gaba da aiki. Daga mutuwar shi Abubakar ya ce annabi ya ce mana a fitar da su, Abubakar ma bai fitar da su ba. Sai wa? Sai Umar. To Abubakar ya saba magana annabi kenan. Ku yi aiki, amma zartar da aikin fa a hannun Allah ne. Saboda haka wallahi jama'a, duk abin da muka yi muku alkawari za mu faɗa da baki, za mu ce za mu yi insha Allah. Ba za mu ki faɗi ba saboda kar mu faɗa yan bidiya su je suna cewa ya ce zai yi kaza, ya ce zai yi kaza. Ya ce insha Allah. To shine sai wannan ya zo malam da ka daina faɗi ne kawai sai dai a ga ane. To ai kuma ya saba manhajin mu. Mu a manhajin mu shine akwai transparency. Kowa da ke tafiyar sai an faɗa mai za a yi kaza. Yanzu yara ne shekaran jiya juma'a mun yi sallar juma'a na tara su nan, na ce musu abubuwan da muka yi muku alkawari kaza mun yi kaza to kuma za mu ci gaba da kaza, za mu ci gaba da kaza insha Allah.
suka tuna min malam an ce za a kawo dutsen goga, na ce duk an siyo dutsen gogan ku duk za a kawo, amma muna so kowa ya dawo ne tukuna, duk za a kawo. Malam an ce kaza, na ce an riga an yi, ku bari a dawo makaranta tukuna. Malam to kaza fa, na ce already yana nan an kawo lokaci shine. Tunda an ce insha Allah, in bai yiwu ba ni ba zan zargi Allah ba, in kai zaka iya zargin Allah oho, amma kuma kana da yancin ka zarge ni tunda kai ka dauka ni ne Allah. Don sanda na ce maka zan yi, na ce insha Allah, kenan ni ne Allahu din, tunda bai yiwu ba sai ka zarge ni. Shi yasa shekara mai zuwa ko za a yi mamakin tsaurin da zan kirkiro da shi wajen daukan yara a makarantar nan. Duk wanda zai sa dan shi a makarantar sai ya yi shiri wani irin shiri tukuna. Don dama ba mun ce makaranta ce ta za mu taimaki al'ummar duniya gaba ɗaya ba, a'a makaranta ce muka yi don 'ya'yanmu. Me yasa? saboda ni na san cewa akwai matsaloli irin wannan, in sun faru mu za mu iya fassara abubuwan, mu za mu iya cewa to kaza kaza kaza. Amma wani wanda ba mu ba, shi kawai yana ganin kawai shi bukatar shi ta biya, ba ta biya ba kawai shi kenan zai cire yaran shi. In ya cire yaran shi zai je ta bata mana suna ne. za mu zo za mu yi ƙarin magana akan wannan insha Allah. Wa tahqiqan lil qa'idati shar'iyya, sannan kuma akwai wata ka'ida ta usulul fiqh da ke cewa man ta'ajjala shay'a qabla awanihi uqiba bi hurmanihi. Wanda diye gauka ya ci da zucin kafin kaza ya faru, to sai a yi mai uquba ta hanya hana shi. Mutum ne ya zo yana neman yarka, sai kai mishi izini ya zo ya zance da ita, kana shigowa falo sai ka samu ya rungume ta, ajjala an shay'in, to shikenan sai a yi mai uquba, sai a ce an hana shi aurenta. Wannan shi yasa kuka ga jama'a, lokacin da na dawo garin nan November 2008, na ce duk 'yan darul hadisi su zo, muka zo muka yi ta faɗin waɗannan abubuwan. Ni na san da muke faɗi, ni ina da yaƙini da Allah ne kawai, ni na yarda ne duk abin da Allah ya alkawari kawai zai kawo, amma kuma na yarda cewa sai an yi aiki. Shi yasa aiki nake tun daga kwakwalwata har idona, tun daga kunne na har hanci na, tun daga diddige na har yatsa na, ko ina nawa aiki yake yi. Dan me? Dan samar da abin, kuma na san Allah ya ce in an yi din za a yi, shikenan. Sai daga baya sai ga wasu sun taho mana, su ne 'yan darul hadith, sai muka ce ba za mu karbe su ba, sai kuma aka ce shikenan yanzu ya yi kuɗi yana kin mu, amma da mu aka yi wahalar da'awar. A'a, lokacin da muka ce ku taho sai ku ga ta waɗannan empty ne, ba komai tare da su kawai. Haka suka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ku zo ku gan shi ya ɗibe 'ya'yan jama'a ya kai su Madina, sun je sun rame. Sanda na dawo garin nan har wa'azi aka yi akan tsohuwar motar nan tawa, har sai da aka yi wa'azi. Ya je ya dawo da talauci, ya talauci, ya je ya dawo da tsohuwar mota, ya je ya dawo da kaza, duk ina nan da kasusuwan duk da aka yi wa'azin, duk ina ji. Kuma waɗannan mutanen saboda ba su da kunya, sai ga su sun lallaɓo wai za su zo wai su kamun takardar taimako in gina musu masallaci. Kuma da yawa daga cikin ku da yake wawaye ne, I am sorry to say, but I apologize is not. Ku ne za ku zo, wallahi malam wannan yana tare da mu, wallahi tallahi shine kaza, sai ce a mu ba ma gina wata makaranta, sai ta ai shi ma dan salafiya ne. In an ban kaɗo maka shegantakar da ya mana, kai kare ba zai ci ba. So ku rabu da mu da mutane kawai, ku rabu da mu da mutane kawai. Lokacin da annabi yake cewa duk wanda ya shiga Ka'aba ku kyale shi, wanda ya shiga gidan Abu Sufyan, sai aka ce mishi ibnu khatal mu'allaqun bi astaril Ka'aba, ga ibnu khatal can ya makale wa labulan Ka'aba, manzon Allah ya ce qutuluhu. Annabi ya saba ka'idar shi ne? A'a, wannan ridda yayi, so hukuncin ridda ne ke bin shi. Amma wanda bai shiga musulunci ba, yau an shigo Makka ya gudu ya shiga Ka'aba ku kyale shi, ya gudu ya shiga gidan Abu Sufyan ku kyale shi. Haka wani salin alin da ba tare yake da ba wani makircin shi da ya bayyana mana, yanzu munasaba ta kama za ka gan mu tare da shi. Amma wane ya mana makirci, wane ya wulakanta mu, wane ya mana kaza, yanzu kuma wai kai da ike kai sakarai ne, yanzu ya zo ya juya baki akan mu, kuma saboda ya gan mu da abin duniya, ƙarya ne mu karbe shi. Wallahi ba wawaye muke ba,
insha Allah mun iya ka'idojin da'awa kuma za mu iya ɗabbaka su gwargwadon halin da muka samu kanmu. Na haka duk wanda ya gaggawa, yanzu jami'a ce muka ce zami, wanda ya ce da Allah sun ce za su yi jami'a kaza, ni gashi nan har bana jami'an na, har abubuwan da za a jami'ar har komai na yi, kuma ga filin can ya rage, sai to yaushe ana nan za a zo a yi insha Allah, za a zo a yi. Ta iya yiwa a yi a zamanin mu, ta iya yiwa sai bayan mun mutu, ta iya, Allah shi ya fi sani, amma mu dai muna nan mune wa Allah aiki, iyakarta kenan. To amma to tun da ya ce ya gina muku jami'an mana a gani, kai kuma sai ka zo malam da duk a bar komai a zo a yi jami'an nan, wai kana son a amsa musu wancan kalubalen. In a gama kuma sai su ce ina kuke samun kuɗin gina, ina kuke samun kuɗin, ko a dai fada. So kuma nan sai ka zo ka ce wallahi malam ana zagi ma ana cewa kaza, to kuma me zaka je ka ce musu? Duk abin da ka faɗa sai ce ƙarya ne, ya faɗa muku gaskiya ne. So ka gani an mai da kai wawa, saboda mai baka da mazhaba, baka da manhaji, baka da alƙibla. In kana da alƙibla tafiya kawai kake, duk wanda haushin kare yana hana wata motsi. Wata ma ya san kare yana haushi, amma ka san kare ne wata haushi? Kare ne wata haushi. Baka zaman kauye bane, baka karanta adabul arabi bane. Kare in ya ga wata ya fito dodar sai ga ya dauka yana ta haushi yana bin shi. Wata ya san yana yi sai ya fasa tafiya. To dan haka daga ƙarshe hazihi da'watuna, waɗannan abubuwan da kuka ji su ne manufofinmu. Wa nahnu nad'u al-muslimina jami'an ila mu'azaratina fi hamli hadhihi al-amana. Wannan aikin amana ce muka ɗauka, ko muna kiran musulmi gaba ɗaya su zo mu haɗa hannu wajen ɗaukar wannan amana allati tanhadu bihim, wadda ita ce za ta zaburar da musulmi wa tanshiru fil khafiqaini risalatal islami al khalida. Wannan amanar da muke ɗauke da ita ce ta hanyar ta za a yada saƙon musulunci na dindindin bisidqil ukhuwa, da 'yan uwantaka ta gaskiya ta musulunci. Na fata an gane, 'yan uwantaka ta gaskiya ta musulunci. Sannan wasafa'il mawadda, da kuma kauna ta gaskiya. Wallahi je wani malami ya yi magana a wani wuri na wa'azi da muka taru, magana ta bani sha'awa. Ya ce akwai musulunci a cikin, kuna zaune ku biyar malaman sunna, wane ya tashi sai ku haɗu ku zage shi, wane ya sake tashi shi ma ku zage shi, dukka hudun su tashi shi ma ɗayan ya harare su, ɗayan ya sake dawa su haɗu su zage ɗaya. Wallahi akwai malamai da wannan rayuwa suke yi. Ina mawadda, ina tatacciyar ƙauna. Kana ƙaunar mutum tun daga baki har zuci za ka yi wathiqina bi nasrillah. Kun ji magana mu ta ƙarshe, muna da yaƙinin Allah zai taimake mu. Ni yanzu nan ko idan tuntsira gudi ake so in yi, wanda shine za ka sa ka yadda na yadda Allah zai taimake mu, zan yi. Na rantse da Allah ina da yaƙini insha Allah Allah zai taimake. Zuciyata cike take da yaƙini tun ranar farko da nake faɗe. Ni na san ba za a samu feluwa ba, amma ba zan iya cewa rana kaza ba, zan ce lokaci kaza ba, amma ni na san za a samu nasara. Amma wannan nasarar muna da yaƙinin ta, amma yaushe? Sai san da Allah ya so. Wa tamkinihi li ibadihi salihin, kuma ni na san Allah zai ba bayin shi na gari iko